makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. Ke baki da hankali ne? Me yayi zafi da ke so ke shi kanki? Me yayi zafi haka? Ke yarinya. Me yayi tsanani haka? Me yayi zafi kike kokarin kashe kanki? Ba kuka ya kamata ki ba. Bayani ya kamata ki mana. Ta ayi watakila mu zamanto maslaha ga matsalanki. Wai ne zalunce ni bayan na yarda da shi na bashi dukkan wata ragamar rayuwata. Ta abin da Allah ya haramta ni na mallaka masa. Amma ya rasa abin da zai saka min da shi sai zalunci. Ya yaudare ni. A halin da ake ciki yanzu ma bikin auren shi ake yi. Duniya makaranta, duniya makaranta, Yarinya kin kuskure. makaranta, duniya. Kin bar hanyar Allah. Dole ki tsinci kanki a jarabawan da baki tsammani ba. Ya kuma ta Wato so tari da yawa irin waɗannan matsalolin suna yawan faruwa sosai. duniya makaranta, Yadda da ci da kike yi, shi ya jefa ki a cikin wannan matsala. ga 'ya'ya ku kyautata wa iyaye. Mafi yawanci samarai suna amfanuwa ne kawai da yarinya kuma su yada ta a lokacin da suka ga dama. Munafukai ku daina ka aure. Wato zai yi ta miki hidima amma na ƙanƙanin lokaci ne kawai. Duk wata ɗiya da ta yadda da irin waɗannan samarin daga ƙarshe yaudaranta kawai ake yi. Ba soyayya ba ce ki sadaukar da komai naki kafin aure, saboda mafi yawan lokaci zalunci ne kawai yake kasancewa. Yaro, ka faɗi gaskiya. Shawaran da zan baki yarinya, ki koma ki dinga istighfari har lokacin da Allah zai kawo miki wanda ya fi wannan. Kashe kai ba mafita bane, sai dai ki ɗara jefa kanki a cikin halaka. Ki je ki rungumi jarabawa, idan kika yi haƙuri za ki ga sakamako mai kyau. Haka ne yaro, ya kamata ka raka ta gida domin ba ta cikin hayyacinta. Gaskiya ne, ba damuwa. Tashi mu je. Lafiya rayuwa. Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa.